Labari da dama dama sa. A yau ne muke da labarin cewa jarumar markane da wato kwan Nafisat Abdullahi ta ce ba za ta sake fitowa a cikin shirin labarina ba sakamakon wasu dalilai nata. Kafin mu je da cikakken bidiyo namu, idan wannan shirin zuwan ka na farko da Allah muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing sai ka danna ƙararrawar sanarwa sai ka zaɓi wani idan kuma bidiyon ya burge ka sai ka danna masa like. Mun gode da kasancewa ta shirin arewaci TV. Mu je da cikakken rahoton namu. Daren jiya ne jarumar Kano wato kwan Nafisat Abdullahi ta turo sako zuwa ga Malam Aminu Sera wato kwan mai Sera Mobis. Kamar yadda kowa sani Nafisat Abdullahi tana ɗaya daga cikin jarumar Kano wanda suke taka rawa a cikin shirin fim ɗin labarina wanda take taka rawar Sumayya. Ta turo sako zuwa ga Malam Aminu Sera wanda ta yi fassan ɗin shi a shafinta na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram. Kamar yadda kuke gani masu kallo, wannan ita ce leta wadda jarumar Kano Nafisat Abdullahi ta turo wa Malam Aminu Sera wanda ta yi fassan ɗin shi a shafinta na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram. A cikin wannan leta da ta turo wato kwan sakon da ta turo ta bayyana dalilin da ya saka ba za ta ci gaba da ɗaukar shirin fim ɗin labarina ba a ci gaba da ɗauka da ita. Nafisat Abdullahi wadda kuka fi sani da Sumayya a cikin shirin fim ɗin labarina ta bayyana dalilin ko ba komai ba ne ba shine ta ce a yanzu haka tana da kasuwancinta wanda take wanda idan dai har dai bata nan kasuwancinta zai iya samun matsala sakamakon cewa ita take monitorin komai da kasuwancin nata. Haka zalika kuma ta bayyana cewa a yanzu haka ita ma ko wani shirinta wanda take shiryawa sannan kuma akwai wasu uzurruka da take da su wanda ba za ta samu damar ci gaba da ɗaukar shirin fim ɗin labarina ba. Kasancewa a yanzu haka jarumar Kano ta Nafisat Abdullahi ba ma ta ƙasar Najeriya. Sannan kuma bayan haka Nafisat Abdullahi ta bayyana cewa ita babu wani dalili ko kuma wani rashin jituwa da aka samu tsakaninta da darakta na kin ci gaba da fitowarta a cikin fim ɗin labarina. Ta bayyana cewa ba wani abin da ya haɗa su da daraktoci ko kuma actors na cikin shirin wannan fim ɗin na labarina wanda ya saka ba za ta ci gaba da fitowa ba. Kuma bayan haka ta bayyana cewa kamfanin Aminu Sera kamfani ne wanda ta daɗe tana aiki da su kuma kamfani ne wanda take jin daɗin aiki da wannan kamfani na Malam Aminu Sera sama da shekaru aru-aru daga shigowarta harkar fim har zuwa yanzu. To masu sauraro ba a nan kuma gizo ke sakar ba. Bayan Nafisat Abdullahi ta yi fassan ɗin wannan batun nata a shafinta na sada zumunta. Masoyanta waɗanda suke bibiyanta a shafukanta na sada zumunta kowanne sun bayyana ra'ayoyinsu. Kamar yadda waɗanda suke cewa ko da babu Nafisat Abdullahi shirin labarina ba zai taɓa lalacewa ba. Wasu kuma suna cewa ke bada abinki kar ki manta ba tauraron ki fa yadda kusa dishashewa fim ɗin labarina shine ya dawo miki da tauraron ki zuwa yanzu. So kowane mutane dai kowa da irin ra'ayinsa. Wasu kuma suka ce aka cire Mahmud ma ba mu daina kallon fim ɗin ba sai dan an cire ki. To ko dan baki a nan ma ai za mu ci gaba da kallon fim ɗin tunda dai Mahmud shi ma an cire shi an cire kuma Laila ita ma. So kun ga dan babu kuku uku hakan ba dai saka a daina kallon fim ɗin labarina ba. To masu sauraro wannan shine cikakken rahoton namu na cewar Nafisat Abdullahi ba za ta ci gaba da fim ɗin labarina ba. Idan wannan shirin ya maka daɗi da Allah yin uwa muna roƙon ka da Allah da ka danna mana subscribing ka danna ƙararrawar sanarwa idan kuma bidiyon ya burge ka kar ka manta ka danna masa like. Mun gode da kasancewa a tashar Arewaci 24 TV.